Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Tsakiyar ƙauyen Jigawa da dogayen bishiyoyin kuka suke da yawan gaske. Wani baƙon mutum mai suna Isa yana zaune a cikin wannan gari a wata bukkar laka a can gefen ƙauye. Ba wanda ya san shi sosai, amma kowa yana tsoronsa. Ya kasance yana da ɗabi'a mai tada hankali. Duk lokacin da wani ya mutu a wannan ƙauye, a yayin da kowa ya duƙufa wajen jana'iza da nuna alhini, wasu ma suna koke-koke, shi ko Isa zai fake a bayansu ya ta ƙyalƙyala musu dariya. Mutanen gari suna matuƙar jin zafin wannan abu da yake yi. Wasu suna cewa shi ɗin la'ananne ne, baƙaƙen ruhohi sun shafe shi, yayin da wasu mutanen suke ganin iskanci ne kawai da wulaƙanci. Amma babu wanda ya kuskura ya tunkare shi da wannan magana. Wata rana da yamma, babban gari wato Baba Gambo ya rasu kwatsam. Ya tsufa amma yana da ƙarfi sosai, kuma mutuwarsa ta girgiza kowa a wannan ƙauye. Ɗansa mai suna Sani ransa ya ɓaci sosai, abin ya taɓa shi yayin da yake ta kuka. A wurin jana'iza yayin da mutanen ƙauye suka taru, sanye da fararen tufafi domin zaman makoki, Isa ya sake bayyana dariyarsa a fili ba tare da jin tsoro ko ɓoyewa ba, yana nuna kamar yana farin ciki. Sani ya dafe ƙirji ransa a ɓace sannan ya ce, Isa ya kamata ka shiga hankalinka, domin kuwa ba za ka zo kai mana rashin ɗa'a a nan gurin ba. Me yasa koyaushe kake yin dariya kana yin ba'a ga matattu? Babana babban mutum, idan har baka iya bakinka ba, wallahi za ka bar ƙauyen nan. Isa ya tsaya da dariyar tasa, fuskarsa a haɗe, ya zurfafa cikin wani ɗan tunani sannan ya ce, Ubanka ba mutuwa yayi ba, ina so in faɗa maka akwai wata gaskiya a ƙasan wannan. Sai ya juya ya yi tafiyarsa cikin daji. Sani ya ruɗe da jin wannan zance, lallai yana so ya gano gaskiya, domin zai so a ce mahaifinsa ma bai mutu ba. Shin mutuwar mahaifina waye ya ƙage ta? Da wannan tunane-tunane har aka kai mahaifinsa makwanci. Kwanaki sun shuɗe a daidai lokacin da ƙauye ke samun sauƙi, sai wani bala'i ya sake afkuwa. Wata budurwa mai suna Aisha, wacce kowa yake so a wannan ƙauye, aka tsinci gawarta a bakin kogi. Mutanen ƙauye sun cika da baƙin ciki da alhini. A lokacin Isa ya sake bayyana yana yin dariya a fili ba tare da ɓoyewa ba. A wannan karon mutanen ƙauye sun daina yin haƙuri, hankalinsu ya tashi kuma sun ɗugunzuma da ɓacin rai. Suka ja Isa zuwa dandalin ƙauye suna ta ihu suna masa kururuwa. Kowa yana faɗar albarkacin bakinsa a kansa. Suka ce dole ne sai ya faɗa musu dalilin da yasa yake yin dariya idan an yi mutuwa. Isa ya numfasa sannan ya yi magana cikin sanyin murya ya ce, Dariya ba a koyaushe idan ka ga mutum yana dariya ba wai kawai yana yi don murna ba ne. Wani lokacin gargaɗi ne. Gargaɗin cewa wani mugun abu ya lulluɓe a cikin wannan ƙauye. Mutanen gari suka yi ta haƙi suna tunanin abin da yake faɗa. Menene zai iya zama mugunta a cikin ƙauyensu? Isa ya ci gaba da cewa, Baba Gambo da Aisha ba mutuwa suka yi ba, kashe su aka yi. Wani mugun mutum ne a cikin wannan ƙauye naku. Lallai akwai wani abu da yake faruwa da ba a san da shi ba, amma ni ba na ce kai tsaye ba. Sani ya ƙara fusata sannan ya ce, lallai zan tona domin na gano kowace gaskiya ce. Ya yanke shawarar bin Isa cikin daji. Ya ɗauki fitilarsa ta tocilan sannan ya bi shi, suka yi ta ratsawa cikin bishiyu duk da duhun dare ya kawo. Zuciyarsa na harbawa saboda tsoron abin da zai je ya zo. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Isa ya kai shi wata bukka wadda take a ɓoye a cikin wannan daji. Wata tsohuwar mata ce a zaune a cikinta, inda ta tasa wata wuta a gaba wadda take ci sosai. Tsohuwar ta kalle shi ta ce, Sani, kana buƙatar jin wani abu game da abin da yake faruwa a ƙauyenku ko? Sani ya ce, cikin yamutsi. Ta ɗauki wani abu ta bashi ta ce, maza ka sha wannan. Sani ya ja tsaki, sannan ya sha wani abu mai ɗaci da ta miƙa masa. Nan da nan wani abu ya faru. Zuciyar Sani ta harba,
sannan ya leƙa cikin wannan wuta. Nan take ya ga wani mutumi a yayin da yake kashe mahaifinsa, yana lalata dukkanin wani abu na amfani a wajen mahaifinsa. Ita kuwa Aisha sai ga ta an nuno ta an tunkuɗa ta cikin wannan kogi ta mutu. Malam Haruna ne a taƙaice Sani ya faɗa cikin sauri. Shi ne wannan, tabbas na gane shi, wato shi ne ya ci amana a cikin garinmu. Sani da Isa suka koma ƙauye da sauri suka fuskanci Malam Haruna a gaban kowa. Fuskar Malam Haruna ta rine da ɓacin rai da kuma tsoro. Ya yi ƙoƙarin guduwa amma mutanen ƙauye suka tare masa hanya. Isa ya tako gabansa yana faɗin cewa, me babana ya yi maka mutumin kirki? Baba Gambo kowa ya san shi da son mutane da kuma taimako. Ita kuwa Aisha ta kasance mace ta gari a cikin wannan ƙauye. Mai suka yi maka ka kashe su? Malam Haruna ya faɗi ƙasa yana rawar jiki ya ce, na yi hakan ne duk domin samun abin duniya. Yayin da nake kashe Baba Gambo, Aisha ta ganni, don haka ita ma bayan wani lokaci da na gargaɗe ta akan kada ta tona min asiri, na fahimci lallai za ta iya tona min, don haka na je na tura ta a cikin kogi ta mutu kowa ma ya huta, domin rufin asirina. Na yi hakan ne domin na sami girma da darajar da ake bashi ta dawo kaina, amma kuma gashi asirina ya tono. Basaraken ƙauye cike da fushi da kunya ya ba da umarnin a kama shi domin a yi hukunci a gare shi. Mutanen ƙauye suka yi Allah wadai da abin da Malam Haruna ya aikata a kan mutanen kirki. Da gaskiya ta bayyana, a ƙarshe Isa ya bayyana dalilin da ya sa ya yi dariya a lokacin jana'iza. Dariya ta fallasa ƙarya, in ji shi. Idan mutane suka yi kuka, babu mai neman gaskiya, amma idan suka ga wani yana dariya, sai su tambayi dalilin da ya sa yake yin dariya. Dariyar nan ita za ta sa a tambaya domin a ji abubuwan da suke faruwa a bayyanar da gaskiya. Mutanen gari da a da suka ji tsoron Isa, yanzu suna ganin sa a matsayin jarumi. Sani ya gode wa Isa, ya kuma tabbatar da cewa shi ba la'ananne ba ne, ma'abocin albarka da hikima ne. Murmushin Isa kawai yake yi, ganin mutanen ƙauye suna nuna masa ƙauna da kuma soyayya. Tambayoyi: menene wannan labari ya koya mana? Adalci koyaushe zai samu hanya komai tsawon lokacin da aka ɗauka. Koyaushe mutum ya kasance yana tambayar abubuwan da ba a saba gani ba. Ku ci gaba da danna mun subscribe, ina jiran comment ɗinku domin tattaunawa akan wannan tatsuniya. Ƙurunƙus kan Shine with the voice of Sati, shine da kyakkyawa Ungu tatsuniya Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗi a koda. Yaushe dukkan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a koda yaushe. Voice of Sati da Shine ta daya akan jawo ku da kanmu ku tatsuniya cikin harshen Hausa sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa.